bani kiran jan zaki mallakin da Wannan fuskar Hamza dan a Sule. giwa sai ta sahun itatuwa Wannan fuskar Hamza dan Sule. shi hannun da maka ƙara basu Wannan fuskar Hamza dan mai Sule. alfarma saudi a gurin zuwa Wannan fuskar Hamza dan Sule. wai a shiga tan girji gafafuwa Wannan fuskar Hamza. Malam Jatau, Malam Iri, Malam Hafiz, ina zuwa ne na kun haɗu kun yi dandazo za ku kuna neman ku yi nan wajajen. Malam Shehu wannan tafiya da mun haɗu gaba ɗaya za mu tafi wajen mai girman mu da gidan mu kwamishina wannan faske. Aiko na ji daɗin haɗuwa da ku sabida ba ku je gidan mai girman Super Elder ba. Wai waye wannan super elder? Kowa ba ne face a shafa alhassan dubin ma'azu mai jama'a. Ai ko kare ne kai ka je gidan mai girma kwamishina ba tare da super elder ba a banza ka je. Wannan gaskiya ne. Kuma mu bar wannan shawarwarin mu tafi mu haɗa kanmu gaba ɗaya mu je wajen super elder. zogale Wannan fuskar Hamza dan idan a Sule. cikin sunaye ma da yawale Wannan fuskar Hamza dan Sule. kwamishinan zauta na jiha ta katsina Wannan fuskar Hamza dan Sule. malamin kai ne ka zamo kwamishina Wannan fuskar Hamza dan ga Sule. kawan bambar karwa su magana Wannan fuskar Hamza dan